الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kai, salamu alaikum. Zaushe da ƙasa. Salamu alaikum. Kai, salamu alaikum. Zaushe da ƙasa. Ku musulmi ne ko kafare ne? Eh? Ka hada kuke ko? Me hada ku da ita? Eh? Faɗa min in ce me hada ku da ita? Me ta yi muku kun shiga cikinta? Ta yi muku lahin wani abu? Ba ta yi muku lahin komi ba? Haka da muka shiga cikinta? Tun yoshi halan? Kun daɗe ko baki kuke? Kun shekara nawa? Shekara 10. 10? Ko ita shekara 10? Tara ko? Kai, kada kuka yi ko shekara 10 tare da ita. Ya kako shekara 10 tare da ita. Ko kwa nan to tara karama ku shiga cikin ta. Eh? To tara karama ku shiga cikin ta. Amma ba ku fara bayyana ba sai shekara 10 sun ka wuce ko? An ce wancan lokacin kun zo kun kashe ta, kun murde mata baki, kun murde mata waya, kun sa tana hawaye. Sannan kayan azumin nan da ya wuce kun dawo jikinta, kun kashe ta, kun murde mata baki, kun waya kama ita ga bakinta. Sannan ɗazun nan kun zo jikinta, kun sa tana kashin gutu da shekara gutu tana kyaman uwarta. Haka ne? Awo. Eh? Awo. Me yasa muka haka nan to? Kuna komawa? Eh? Allah ya san in dai ba ku alƙawari in kun kasara kun ka dawo wallahi sai na kone ku. Muna wani halan? Ku goma. Dukan kuma za ne ko akwai mata? Akwai su. Akwai maza akwai mata? Namiji nawa mace nawa? Namiji biyan mace biyan. Namiji biyan mace biyan. Kuma duk aron dukkan hada wuce ko? To yanzu kai a shugaban su kenan ko? To kai zan ba alƙawari a madadin kowa da kowa. Na rantsi da Allah in ka koma dawowa cikin ta. Ka ji wani abin da yake ko? Wallahi akwai babba ne wanda ya shi. Ko in sama shi kaje je yake? In sama babba ka je da babba yake? Na rantsi da Allah an hukuma cewa ka dawo jikin da kayan mata irin wannan abin sai na kone ka. Ka ce ni arne. Ni arne. Na yi alƙawari. Na alƙawari. Ni da 'yan uwana. Ni da 'yan uwana. Tsakaninmu da Allah. Tsakaninmu da Allah. Daga yau. Daga yau. Mun hita cikin misunanta wadda fitar da ita. Eh? Zainab. Haka sunta? Ku ce daga yau mun hita cikin Zainab. Daga yau mun hita cikin Zainab. Ba za mu ƙara dawowa ba har abada. Ba za mu ƙara dawowa ba har abada. Ya Allah kai ashe da akan wannan alƙawalin. Ya Allah kai ashe da wannan alƙawari. Idan mun ka saba wannan alƙawali. Idan mun ka saba wannan alƙawari. Mun ka dawo jikin Zainab. Mun ka dawo cikin Zainab. Ya Allah ka kama mu da hushinka. Ya Allah ka kama mu da hushinka. Kun ji abin da muka ce ko? Awo. Kuka da muka ce muku. Sai muka ce muku da muka ce muku. Kone. A kone ku ko? Awo. Wallahi kun ka dawo sai na kone ku. Dawo. In an hukumu cewa wallahi kun koma kashe ta, ko kun koma sa ta yi gudu, ko kun koma sa ta yi kuwa ta yi kyallowa, ko ta koma wani abu daga cikin da kuka yi mata, wallahi sai na kona ku. Dawo. Ɗan iskan banza a zarramai. Me an saɓon ku zuwa ga mahiyata? Kashe ta zabai. Wadda ku kashewa? Eh? Kai, me za a haɗa ma mahiyata ta yahe muku kuma ka ta yahe muku? Ta yahe ko ga ta Ta yahe. yahe muku ko ta yahe muku? Ta yahe. Ta yahe muku ko? Awo. Don wa? Don Allah. Don Allah ta yahe muku ko? Awo. In kun hakuma dawowa jikinta ko ta ce ta yahe muku sai na kone ku. Kun yadda? Awo. To ku yi salama ku hita. Ta baki za ku hita. Ku ce assalamu alaikum ku hita. Assalamu alaikum. To abu da baki a fita. Ayato. Beta. To ma assalam. Kita. Musuwanta Zainabu ko? Zainabu? A ce an ke mata waskarta. Wabi.